danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon fim. Mun gode da kuɗin nan bai yanzu yaushe zane yi, ban yi kuɗin nan bai yanzu yaushe zane yi, ban yi kuɗin nan bai yanzu yaushe zane yi, ban yi kuɗin nan bai yanzu yaushe zane yi. Asalameni, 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 kawai asalameni, asalaman, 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 kawai asalaman. Ta ga firgici ne, ta ga firgici ne. Ba dole ta follow ina wallahi. Kai wasa an ta wani. Kai na sani wallahi. Ka san fashi talaka wanda karfin da Allah ya bashi yana da karfin talauci ko ba ma harka da matsiya. Wani ana nan ana tare ba kuma da wani zai zama sai ka dawo saman nan ni ba dan kawo kusa da matsiya ba sai shi aka ni kai ya kuke haka kai abokina duba ga abokaina yan mata guduna suke saboda karnin talauci da nake kullun riga ɗaya nake yawo da ita kullun kai ni fa na yi kuɗi ko ta halin kaka ne fa ko ta halin yaya fa sai na yi kuɗi. To in dai haka ne abokina wani boka da sai baba in ka je gurin shi an gama maganar shi ta ma wuce me yankan wuka ta wuce yankan wuka. Allah in dai ka shirya a shirye nake zan kai ka gurin shi a shirye nake yau fa na yi kuɗi fa ina ga ma baba za fa a kauce to ai da ni a kaucen nake kai zo a talauci ko ba a talauci ai da ni a kauce nake titi ai sai kai kuɗi ko ta halin kaka ko ta halin yaya sai kawai ai wallahi mu je mu gangara kawai za fa a kauce ba haba tunda na zo a talauci don ko ba a talauci ai da ma a kauce za a kauce ta Salamu alaikum. Ku dakata daga nan. Nan gurin sallama ne. Kowa ya nemi guri ya zauna. Ba a mana surutu a nan gurin ya ku tashin mana a yi shi aljani dan auta yana bacci. Ya isa ka tun kafin ku zo dan kuli ta ya faɗa min me ke tafa da ku saboda haka abokinka ne yake so ya kuɗi saboda wulaƙancin da 'yan mata da abokai suke yi mai haka ne dan baka wata laya idan ka danna ta za ka ɓace sannan zan faɗa ma gidan wani tsohon soda da za ka je a unguwanku akwai kuɗaɗe da yawa ya yi ritaya bai da ɗa bai da jika ba zai taɓa cinye su ba kuma baya sadaka saboda haka can za ka je kana sauraro na
karɓa wannan. Idan ka je za ka sa shi a hannunka kamar zobe za ka danna shi, a lokacin za ka shiga cikin gidan. Kana shiga akwai wani ɗaki za ka gan shi a kulle, za mu sa aljanu su buɗe. Da ka buɗe a ƙasan gadon shi akwai wata jaka, akwai kuɗaɗe wanda ba irin na ƙasan nan ba. In ka samu ka fita da su, kakakka ta yanke saƙa ka yi kuɗi. Wulaƙancin da ake ma sai dai ka yi. Saboda haka za ka kawo akuya da makawon sauro da farar kaza wanda ƙafafuwanta gabaki ɗaya baƙi ne. Da fatan ka gane. Ku fita gaba! Ta ya za a bari sai da wani ranar da ranar nan zan shiga. Ranar nan zan shiga. Na ce sa wasu ne. Kawai asalameni, asalaman, kawai asalaman. Kai, dukkan ma abin da yake kenan. Ban wa kawo ka gidan nan? Ban wa kawo ka gidan nan? Ko me? Taƙi, ƙara kwana. Very stupid. Taƙi. ƙara kwana. La ilaha illallah. Ba ni arziki sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. You miss me even though you've been with me. When you come around me, do me like you miss me even though you've been with me. Digging the way you